A tutorial namu yau za mu yi bayani kan yadda ake balancing chemistry. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai bako ne idan ke bakuwa ce a cikin wannan channel tamu mai albarka wato channel din Hausa Tech Team. Muna roƙo da garzo ƙasa ko ta kalma ta alamar subscribe, ku taɓa alamar subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Samu shiga ka gane ta yaya ake crypto sai ka danna subscribe a wannan channel mai suna YT Crypto. Za ka gane komai da komai, akwai bayanan da na yi sacin YT Crypto shikenan zan ga yadda suke tsare-tsaren su. Da ka danna karara Kai, na gode. Na rade ina tunanin yadda zan yi in fara wannan kasuwancin na crypto. Sosai. Saboda abokanai na yanzu sun zama hanshakan masu kuɗi. Wayo Wanda Allah. da wani bai kai ni ba. Amma tun da ya fara wannan crypto shikenan yanzu ya fashe. Na gode malam. Na gode. Wanda ke sha'awan shiga wannan kasuwanci namu na cryptocurrency, yadda zaka siya da yadda ka siyar, ku garzaya zuwa YouTube domin ku mana subscribing a wannan YouTube channel tamu mai suna YT Crypto. Kana ku taba alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Wannan ce YouTube channel tamu, wannan shine logo mu kamar da muke kallo. Bacin kun yi subscribing za ku taba alamar ƙararrawa sannan ku taba alamar all. Hakan zai sa ku rinka samun sabbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Ga wanda ke da ra'ayi ko sha'awar koyon wannan kasuwanci, za ku iya shiga cikin YouTube channel namu, ku yi play din kowane bidiyo daga cikin bidiyoyin mu, za ku samu number wayar mu, za ku iya mana magana ta WhatsApp domin samun damar shiga wannan class. Muna koyarwa ne a farashi mai sauki, bamu ce 10,000 ko naira 5,000 ba, muna koyarwa ne akan naira 2,000 da naira 500 ga wanda ke da ra'ayin shiga wannan class. Abin da zai baka mamaki ga mutum na da babbar waya ta 50,000, 40,000, amma da haka shi ke siya wayarsa data kuma yake siya wayarsa katin da ya saka. Bacin akwai hanyoyi da dama za ka iya samun kuɗi a online. Kamar da muka ce a wannan bidiyo za mu nuna ta yadda mutum zai iya balancing na wato reactions a chemistry. Idan muka duba za mu ga a chemistry yana dealing da yana dealing da calculations, derivations da kuma reactions. So mutane da dama balancing na wannan reactions din yakan ba wa mutane wahala. So da haka wannan bidiyo za mu nuna muku ta yadda za ku iya balancing cikin sauki ba tare da kun sha wahala ba. Abu na farko a balancing, abin da mutum ya kamata ya fara duba ko mutum ya fara sani shine akwai abin da ake kira suna reactant site da kuma wato product site. Wasu abin da ake nufi da reactant site shine kamar wato a gefe ne na misali kamar mu ce hannun hagu a wannan reactant din, a wannan balancing din. Idan aka ce kuma product side kuma ana nufin ma'ana kamar gefen hannun dama. Abin da ke nufi a nan gurin shine a balancing ana so abin da yake reactant side ya zamanto yana daidai da abin da yake product side. Ma'ana balancing din da yake abubuwan da suke gefen hagu ya zama daidai da abin da yake gefen dama. Idan muka duba a balancing zamu ga wato akwai arrow da zamu ga ya raba tsakanin gefen hagu da kuma gefen dama. So a balancing ana so abin da yake gefen hagu ya zamanto yayi daidai da abin da yake gefen dama. Idan hakan ya samu, hakan ke nunawa cewa wannan reaction din yayi balance. Idan kuma aka samu akasin haka, wato hakan ke nunawa cewa wannan reactions din bai balance ba. Ma'ana abin da yake gefen hagu bai daidai da abin da yake gefen dama ba. Idan a gefen hagu akwai oxygen guda 5, to ya kamata a gefen dama ma a samu oxygen ne guda 5. Idan a gefen hagu an samu hydrogen guda 5, to ya kamata a samu a reactant side, a product side ma kamata a samu hydrogen guda 5. Idan a reactant side an samu carbon guda 2, to ya kamata a product side ma a samu carbon guda 2. So abin da ake nufi a wajen balancing shine abin da yake gefen hagu ana so ya zamanto yana daidai da abin da yake gefen dama. So idan aka samu haka, hakan ke nunawa cewa wannan balancing, wannan reaction din yayi balance. Ku biyo mu a cikin wannan channel tamu ta Hausa Tech Team. A sannu insha Allah za mu ci gaba da kawo muku misalai kala-kala, misalai daban-daban waɗanda za ku fahimta ta yadda za ku iya cire wato balancing na reactions. Kar ku manta kuna tare da channel ɗinmu ta Hausa Tech Team. Ku danna mana alamar subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci.